An ware kimanin naira miliyan 380 don yaƙi da ƙudan cizo a birnin Seattle, wanda hakan ya kawo sanadiyar mutuwar wasu da dama daga cikinsu. Duk da cewa mu Hausawa mun riga da mun san menene ƙudan cizo. Ƙuda ne wanda in ya cije ka yake zama kamar cizon kunama, wanda dole za ka ji raɗaɗi. Wannan shine jaridar mu ta farko. Al-Ittihad tana tangal-tangal a gasar ƙwallon ƙafa ta Saudiya bayan ta yi rashin nasara sau biyu a jere. Shin Benzema ya gama zamanin sa ne? Wannan abin tambaya ne wanda kuma muna jirar amsar ku. Ka canja sana'a, sam siyasa bata karɓe ka ba. Tinubu ya faɗa wa Obi. Shin me kuke tunanin Obi zai dawo da Bola Ahmad Tinubu martani? Muna jiran ku a comment section. Gwamnan Oyo ya yi wa ma'aikata ƙarin 25,000 a kan albashinsu. Wannan wani irin shugaba ne adali? Muna so mu ma, ko kuma in ce kowace jiha ta sami irin wannan shugaba nagari na kowa mai jin kukan talaka.